Bismillahirrahmanirrahim. Duniyarmu kashi na 11. Haka ummanmu ta yi ta min faɗa da nasiha sosai. Da dare Abba ya sa Mama Ladiyo suka mayar da ni, wanda a hanya suka sake suka yi ta zuga ni akan cewar kar na yadda a raba ni da fatana da kuma muradina, wato aikina na jarida, wanda nake ta sake hauhawa. Ban sani ba ashe famfon iska suke min, domin dai tuni auren da na yi a wurin rufin asiri ya tsokale masu idanu. Ganin yadda rai da rai kullum alkhairina baya taɓa yankewa ga iyayen nawa, wanda idan na yi har da su suke lashewa komai, amma fa duk hakan bai musu ba. Haka ko uban me na kawo ummanmu ba ta da ƙyashi, za ta fito musu da shi su kasa su da 'ya'yansu, duk kuwa da kasancewar su ma sun fi ƙarfin abun. Ko da aka mai da ni ƙin mishi magana na yi har washe gari, wasa-wasa har sai da muka kwashe kwanaki 3 ban masa magana ba, amma duk wani buƙatarsa ina basa, tun daga kan ruwan wanka, abinci da dai sauran abubuwan fita haƙƙin mace a kan mijinta nikan yi masa. A rana ta 4 ne ya dawo daga kasuwa. Lokacin ina zaune a falo ni da Aman ina koya masa zama, sai dai fuskar nan tasa babu annuri ko kaɗan, domin wannan ba ita ce matsalata ta farko da na fara fuskanta ba. Kawai ina ƙoƙarin danne hakan ne, domin kuwa na daɗe da fahimtar cewa Hamid na da shegen son mata kamar me. Da sallama ya shigo falon, hannunsa ɗauke da leda da duk zai shigo sai ya shigo mana da ita. Ɗauke kaina na yi ina yi masa sannu da zuwa. Zama ya yi gefena tare da raɓa ni a kan ƙafafuwansa biyu, yana sanya ni a tsakiyarsa. Kana ya ɗago kaina shi ma kuma ya kifo da nashi saman nawa. Ido ya zuba min na tsawon minti 2 kafin cikin wani kalan kulawa da kuma tsantsan soyayya ta a gare shi yake furta min, "Murmushinki yana da kyau sosai Aisha." Sai kuma ya yi shiru, cikin idanuwarsa na tara wasu abubuwa wanda suka fi kama da azabtuwa. Kana ya ci gaba da furta, "Kada ki bari ko da wasa ya ɓace daga wannan fuskar nan naki. Murmushin mana please Aisha." Ya yi maganar yana tura hannayensa cikin rigata da saman wuyana zuwa jikina, yana min cakulkuli, wanda hakan ya sa ni yin murmushin. Hawaye kuma na zubo min a lokaci guda, domin ba abu ne mai girma ya min ba tsakanin raba ni da mafarkina da ya yi fa. Riƙe fuskar ya yi yana kawo goshinsa dab da nawa, shi ma yana murmushi mai tafiya da zuciya na. Murmushi na ci gaba da yi kamar yadda hawayen bai daina zubar min ba. A nitse kuma ya haɗa goshinmu wuri guda, yana sagalo wuyana da hannuwansa ɗaya ya ƙarasa haɗe bakinmu, wanda na fashe da kuka ina ƙanƙame kansa kawai. Tun daga nan ina ji ina gani haka buri da muradina ke ci gaba da min nisa. Nisan da ya nisanta ni da duk wani farin ciki nawa, yana raba ni da duk wasu qualities nawa. Haka dole na jure komai ina fuskantar gidan aurena. Akwai waɗanda kullum duniya abubuwa suke canza min suke, domin kuwa tuni daga nan cikin gidan da muke rayuwa, ɗaiɗaiku daga cikinsu haka kawai suka fara ɗora ma ransu ƙiyayya na mai tsanani da ƙarfin gaske, marasa asali da tushe. A lokacin ne kuma ciki na biyu ya sake bayyana a gare ni, wanda ban so hakan ba sam, sai dai ni ba mai jayayya da hukuncin Ubangiji da ya zartar a kaina ba ne. Haka na rungumi hakan, don ba a lokacin Amman na rarrafensa ko ina, lokacin watansa 7. Haka aka ci gaba da fafatawa, a yi ba a yi ba, har zuwa sanda na haifi 'yata ta mace mai kama da ni sak, inda ranar suna Mahmud ya yi mani babban bazata, inda ya min takwara da sunana wato Aisha. Don haka sai ban wani ɓoye mata sunanta ba, muke kiranta
da Aishanta kawai, inda har lokacin Allah bai ba wa Bilkisu matar yayan mijina Ahmad mai bin wansa wanda ya rasu haihuwa ba, don haka sai ta fara adawa da ni tana nuna min tsana da ƙyashi, sai dai nakan share ta, amma kuma ni ba na taɓa hana mata yarana, domin kuwa asali ba da kaina nakan zagaya ɓangarenta na kai mata su, tunda ita ma 'yar uwarsu ce, ƙanwar ubansu ce, da ubanta da ubansu uwa ɗaya uba ɗaya ne ya haife su, auren zumunta aka yi masu. Kun san kuwa kenan in ma dafa su za ta yi ta cinye, ni dai na fita aham. Har zuwa sanda mijina ya sake neman aure, ai kuwa a nan asalin tashin hankalin yake, domin kuwa kusan ɗan ƙaramin hauka na taɓa. A lokacin sai da aka ce komai mai wucewa ne, sai ga shi ya wuce kamar ba a yi ba. An yi bikin Ahmad da amaryarsa Sumayya mai sunan ƙanwata lafiya aka yi aka baje, sai dai duk wani sha'ani dai an yi shi ne kadaran kadahan. A ta ɓangaren Bilkisu uwargida haka dai zama ya ci gaba da lulawa, inda ita ma dai Sumayya shiru babu cikin, don haka sai Bilkisu ta saki ranta har ta fara yada wa mutanen gidan magana da ma uwar mijin da mijin nata kan cewar ai gata nan ita ma wacce aka haifo ɗin don ta haihu ba ta haihun ba. Sai dai babu wanda yake tankata, kasancewar ita Sumayya yarinya ce mai haƙuri, amma fa akwai ƙurciya sosai dangane da yarinyar, domin akwai bishiyar umbrella a gidan. Haka za ta ɗane abinta, ta yi ta yagar abinta, babu abin da ya dame ta. Sai dai me, ni ma sai gatawa wata sabuwar kenan. Aisha tana rarrafe, ni ma mijina Hamid ya bijiro da maganar ƙarin aure da yake son ya yi da wata 'yar gidan yayan mahaifiyarsa da ke Rano, wacce take aure a cikin garin Kano, sai suka rabu da mijin, wanda har rabuwar tasu ma na sani, sai dai ashe ban sani ba. Kishin ɗin ma da ake cewa a cikin dangi, wai ashe Hamid ɗin shi ne ya kashe mata auren don ta fito ya aure ta. Ba laifi, sama-sama mukan gaisa da ita, kuma ashe ita ɗin tsohuwar budurwarsa ce. To a lokacin sai iyaye suka hana auren, suka ce karatu za ta yi. Ashe lokacin dan baya da komai ne, su kuma ga su zarmammu, abin duniya ke ruɗarsu. Don haka suka aura mata wani mai shayi da biredi a Ɗorayi. Sosai a lokacin na tashi hankalina a kan batun, domin kuwa nasiha na sha jin ƙishin cewar ai uwarta 'yar yawon malamai ce, ko a gidan mijinta ita ce ke dafawa a gun miji. Shi kuma a lokacin idanuwansa sun rufe, ya manta ko da wace ce yake tare, ya manta ɗimbin soyayya ta gare shi. Haka har aka ba shi ita, amma duk wasu a cikin dangin masu so, ciki kuwa har da mahaifiyarsa da ke Rano, ita ma tana auren don ba ta tare da mahaifin Hamid ɗin tuntuni. A ƙannensa duk maza ne su huɗu, Auwal, Ibrahim, Saminu sai autansu ɗanta wato Abdallah. Tun da Hamid ya aure ni, yaran suka koma ƙarƙashina, wanda ashe ni ban sani ba. Jin haushinta da ni na farko kenan a gidan kenan, da matar mahaifinsu Suwaiba ta fara tsanata, domin a da kulawar yaran na a hannunta ne. Wai jin haushin nawa ne kenan fa. Wai daga zuwa na da ƙissa da ƙisisi na ƙwace yara a hannunta, shi ne suka haɗe min kai. Ita da Bilkisu haka kawai suka hura min wutar tsana a gidan. Sai dai ba na bi ta kan al'amuransu, domin ba su ba ne a gabana. Mutum ta farko da ta fara tausaya min a gidan ba tare da sani ba ita ce Sumayya, kishiyar Bilkisu, wadda ake cewa rashin sani ya riga ya fi dare duhu, domin kuwa gudun abin magana da gudu abin da ka iya zuwa ya je ya dawo ya sa sam ban ja yarinyar a jikina ba.
wanda ita ko so take min da zuciya ɗaya. Allah sarki kenan, masanin gaibu. Da a haka aka yi bikin Hamid da Nafisa, wato Ummi. Sosai iyaye da 'yan uwa tare da manyan aminai na biyu da a yanzu su ne kan matakan masu girma suke rarrashi na da zuciya na haɗi da dannar ƙirjina a kan na yi haƙuri, komai mai wucewa ne. Haka kuma komai ya yi farko yana da ƙarshe. Don haka sai na sake tattara al'amuransu gefe ina sharewa. A ranar bikin haka Sumayya ta kunna mana duba wanda ni ban yarda ba. Sai da ƙawayena da Anty Fa'iza suka rankwafe ni kan cewar kar na hana ta. Ai ko babu komai mutum ya nuna ya damu da kai, kai ma kuma sai ka nuna masa ka damu da shi, ko yaya ne zai samu ƙwarin gwiwa da kuma ci gaba da ƙaunarka. Tabbas ban san kishi bala'i da masifa ba ne sai a daren wannan ranar, domin kuwa kusan kwanan zaune na yi tun da farkon daren da na ji gudar 'yan kawo amarya a yiririri. Tun daga lokacin da ƙirjina ya yi wani irin buga min bai koma ba har zuwa washe garin ranar. Na shiga tashin hankali da tunanin mai tunani, wanda ƙarfin addu'a ne kawai ya danne ni a hakan. Haka ko a washe garin ranar na tashi da wuri na haɗa musu lafiyayyen girki na ajiye a falonsa na sama. Ina komawa na yi kwanciyata tare da yarana bayan mun karya. Haka har suka cinye sati guda da na ba su a bakacin kwana ukun da ake yi. Ranar da zai dawo hannuna tun wuri nake ta aikin gyare-gyare na ɗan haɗa wasu 'yan sirrika da ba na rabuwa da su. Ina dafawa ina sha da madara. Amma da ke namiji munafuki ne, a wannan daren haka Hamid ya sa ni gaba har kukansa. Wallahi bai san abin da ya sa shi ƙara auren nan ba. Da na juya masa ƙiya ko toya da zai yi da kansa. Ban sake bin tun ina baccin ƙarya har na gasken ya ɗauke ni. Sai wajajen ƙarfe 1 na farka na gan shi yana chat, wanda dama na sha kama shi da wannan ɗabi'ar ba tun yau ba, amma sai ya yi saurin ɓoye wayar, alamun rashin gaskiya. Ba tun yau na gama lura da cewar Hamid yana da son mata ba, domin tsakaninsa da 'yan matan chatin ba su ƙarewa. Zaune daram na tashi tare da duban shi, kana a hankali cikin nutsuwa na furta, wai me ke damun ka ne dadin Aman? Duk ranar Allah ba ta ishe ka yin chat ba sai dare sosai haka. To ma yau waye yake yin chatin ɗin ma? Dan duk wani mutum na gari na kuma mutunci to kuwa tabbas a irin wannan daren yana ɓoyewa ne lulluɓe bayan bacci. Ka ji tsoron Allah a duk abin da kake yi, domin kana da yara mata. Duk abin da ka ma ɗan wani, faɗin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, sai an ma naka. Daga haka na mai da kaina ina kwanciyata, duk kuwa da yanda yake ta min magana, amma na share shi har zuwa sanda ya fara lalubata da niyyar maimaici, amma na hana hakan domin sam ko ɗaya ba na ƙaunar wannan sabbin halayen nasa da a har kullum wasu sabbi yake fitowa da su. A washe garin ranar ma da wuri na tashi na yi aikin na, kasancewar weekend ce sai ban tashe shi ba har sai da na kammala duk ayyukana. Kana na dawo ɗakin. A tsaye na same shi yana cire rigarsa. Na ƙarasa taya shi cirewan tare da gaida shi, bayan wacce ma na yi mashi da asubahi. Fuskar nan a haɗe ya amsa ni, domin shi ma idan ya so ba dai tsare gida ba, barin ma duk lokacin da zan wani ɗan gyara daga cikin rayuwarsa.
Kallona yake yi kamar yadda ni ma nake kallonsa, fuska ta ɗauke da gajeren murmushi. Ina basarwa na furta, dama sau da tari mai faɗin gaskiya shi ke tashi a tutar munafuki, haka zalika kuma baya taɓa farin jini wa al'umma. Sai dai ka sani kai mijina ne kuma jigo da gobe yarana. Don me zan ga kana ƙoƙarin kauce hanya, kana kuma na ja bakina na yi shiru kenan? Ba so ba ne tsakani da Allah nake maka. Ba san tsakani da Allah nake maka ba kenan. In har zan ga kana aikata abin da ba daidai ba na ƙyale ka ci gaba da aikatawa kuwa, dadin Aman ban damu da yanda ya share ni ba. Haka kuma bai sa na fasa daga taya shi cire kayan da nake yi a jikinsa ba. Ƙarasa cire masa kayan na yi, ina kama hannunsa na kai shi har ƙofar mashigar bathroom ɗin. Na juya kenan da niyyar barin wurin, na ji ya ja hannuna. Ina faɗawa saman jikinsa da babu riga, ya manne ni da jikinsa, yana zuba min idanuwansa masu azabtar da ni a ko da yaushe. Na zata ma wani aikin kirki zai yi min, amma sai jin saukar kalamansa na yi yana mai furta, "Ƙarya kike yi Aisha, duk wannan abun kina min ne domin zafin kishi. Yara kuma ai ba ke ba ce Allah, kenan ma da ke da kanki kike ma yaranki kike yi ma kanki baƙin wata baƙar ƙaddara ta rufta musu." Ya yi tambaya yana ture ni daga jikinsa. Ina yin baya tangal-tangal zan faɗi, amma ban faɗin ba, na tsaya kan ƙafafuwana. Nan da nan na ji raina ya ɓaci da irin tsantsar cin mutuncin da ya yi min, banda wanda yake kan yi min gaban kishiyana na wannan banzar ɗabi'ar na zagi na kansa tsaye. Sai dai sam ko kaɗan ban yi yunƙurin tanka shi ba, don ganin hanyar cin mutunci kawai yake nema. Directly ɗakin yarana na shige, can na tarar da su ma sun tashi. Shirya su na yi, kana muka nufi upstairs na dadinsu. Zaunar da su na yi bayan na ce Aman ya je ya kira antinsa, amaryar dadinsa. Zumbura baki yaron ya yi, wanda sai da na dawo na tallari ƙeyarsa, domin in sha Allah ba zan taɓa barin yarana su raina matar mahaifinsu ba. Lokacin da na shiga ya kammala shiryawa cikin shaddarsa ruwan zuma wacce ta mai kyau sosai, ƙibar da ya ɗan sake ta mai cas ɗagwas a jikinsa. Da sallama ɗauke a bakina na shiga, sai dai na haɗa fiskan nawa tare da furta masa, "Mu je mu yi dina." Bin lallausan lips nawa ya shiga yi bi da wani mayen kallo da fitinannun idanuwansa wanda ba su rabo da jaraba ko haƙuri a kan mace. Sosai na masa wani irin kyau da duk ɗazun bai lura da hakan ba, na ɗaukar hankali, wanda ni kuma kallon da yake bi na da shi ya sanya tsikar jikina tashi. Na ji wani zirr a duka ilahirin jikina, amma ina shanye hakan. Na yi kamar ban fahimci me yake so ba. Ina wani basar da shi. Ya ji daɗi tare da sake gimtse fuskata. Jin saukar hannuwansa kawai na yi a kan saman fuskana, yana shafawa tare da faɗin, "Please Aisha, just 20 minutes please." Ta wannan kenan. Masu sauraron mu za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba idan Allah ya kai mu.